Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wannan ƙayataccen shiri naku na taskar masoya, inda muke karanta muku littafin Babban Goro wallafar Sumayya Abdulkadir. Idan mai sauraro na tare da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka baku labarin wane ne Zaharaddin, sannan muka ce gashi ya tsinci kansa cikin wani al'amari mai girma akan diyar mai gidansa, duk da cewa ya san bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne, amma don haka dole ne ya soma yaƙi da zuciyarsa ta hanyar yaƙar sabbin kibiyoyin da ke huda kowanne saƙo na cikinta. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Sai dai duk iya ƙoƙarin Zaharaddin a wannan daren ya gaza rintsawa, ko ya rintsa surar Safa yake gani cikin murmushi, abin kamar azal. Don haka da yi sallar asuba ya rade yana roƙon Allah cikin al'amarin, amma kamar mai Safa ɗan ƙasa ta kankane ko ina na zuciya da ƙwaƙwalwarsa, ta kassara gangar jikinsa, bata bar shi da ko sako ɗaya da zai sanya tunanin kansa ba. Don haka washe gari shine mutum na farko da ya danna musu ƙararrawa. Bayala ta zo ta buɗe, ya umarce ta da ta kwaso kaya a but, sannan ya sanya kai cikin falon cikin sallama. Tashin su kenan daga barci suna kalaci. Safa ta daga fararen idanuwanta tana kallonsa, wanda a take ya gano sun ɗan kankance, sun tasa, sun yi ja kaɗan, alamun rashin wadataccen barci kamar nasa. Zuciyarsa ta ce, kada ka yi haufi, ita ma kwana ta yi cikin kwatankwacin irin yanayin da ka kwana. Marwa ta tura mishi kujera ta ce, bismillah ya yadin. Ya dafa kujerar yana kallon Safa cikin mayatattun idanuwansa ya ce, anya aya haka? Akan hanyar airport nake. Ta ce, na sani wannan sammakon da kai bai isa a ce kayi kalaci a gida ba. Ya ce, ba yadda inna ta bata yi ba dan in yi hakan, amma ban yi ba. Amma idan yaya babba ta yi min izini ai sai na ci. Safa ta je cokali ta ce, in dai ni ce sai in ce kada ka ci. Shi da Marwa suka yi sauran kallanta. Ta ce, bai ji maganar inna ba, dan me zai ji tawa? Ya yi ajiyar zuciya, ya nuna ta da makullinsa ya ce, hidimarki ce ta hana ni na yi sammako saboda sabgoginki. Ta yi murmushi ta ce, zauna din ini sabin ɗinka. Da kanta ta zuba masa chips da sos ɗin hanta da ƙoda da aka yayyanka siri-siri, aka yi ta da koren tattasai. Ta zuba cikin wani plate mai girma, ta miƙa masa daga tsayin da yake dan bai zauna ba. Amma sai ya ce, ku yi haƙuri, bana jin yunwa, ga saƙon an kawo, sauran kuma ki saurare ni. Sai kin ji wayata. Nan suka yi sallama, ya juya ya fita. Bayan sun kammala, Bayola ta kwashe kayan, suka shiga wanka, suka yi shirin shiga cikin makaranta. Mamaki ne ya kama Marwa ganin Safa da kan waya har guda biyu, tana son ya sa a caji. Cikin mamaki ta ce, yaushe kika sayi waya? Ta yarfar da hannu, ba nawa ba ne, na Zaharaddin ne. Cikin mamaki ta ce, Zaharaddin kuma? Yaushe ya zo? Ko manta su yayi ɗazu? Cikin gundura da tambayoyin kanwar ta ce, jiya lokacin kin tafi salon. Ta jinjina kai tana mamaki, dan dai kowa ya yi ƙoƙarin ta riƙe wayar amma ta ƙi. A yau ga Zaharaddin ya sanya ta farar ɗaya ta riƙe su, ba ma ɗaya ba har guda biyu, kun babu musu, babu ɗaga murya, ba busa, ba ɗaga hannu. Da daddare har sun kwanta wayar Safa ta yi ƙara, ta miƙa hannu ta ɗauko don ta san babu wanda zai kira ta sai shi. A kasalance take maganar, ta ce, baka kwanta ba? Ya ce, na kasa ne, na sauka lafiya, amma tunani na neman mayar da ni mara lafiya ƙarfi da yaji. Ta rage aman muryarta don kada ta tashi. Marwa ta ce, kai kuwa tunanin me kake haka Zaharaddin? Kai tsaye ce, tunaninki. Ta yajiyar zuciya mai sanyi cikin ranta ta ce, ni ma haka. Bata san cewa a fili ta faɗa ba, kunnuwansa sun zuƙo masa, ya yi murmushi mai fidda sauti, cikin ransa kuma godiya yake wa Allah da ya takaita masa wahala da rashin tabbas ɗin da yake hangowa al'amarin. Daga nan sai me? Sai hira ta barke kamar ba Safa ba, ita kanta har mamakin kanta ta shiga yi, ta yadda cikin kankanin lokaci Zaharaddin ya tankwasa zuciyarta, ya sauya mata aƙida da tunani. A wannan daren aka ƙulla soyayya mai ban mamaki. Da Safa ɗan ƙasa, ba taɓa tsintar kanta cikin wannan yanayi ba. Tun daga ranar kullum sai sun raba dare suna waya, har ya bar Lagos ya nufi Kwatano, ya sanar da ita ya samu littattafan a Lagos. Yanzu ne Safa ta san tana cikin soyayya, ba soyayyar ƙuruciya da ake son tarsasa ta a kai ba. Wasu abubuwa ne ke lagalaga da zuciyarta akan Zaharaddin da ke aiki har cikin zuciya da kwakwalwarta. Cikin sati ɗaya Marwa ta fahimci komai. Safa da Zaharaddin soyayya suke yi, kuma soyayya tsurarta.
wanda ta kasa boyuwa a al'amuransu. Da yadda suke raba dare suna hira mai cin rai a waya, a zaton Safa barci take yi, ta sha mamaki ba kaɗan ba, domin ko Zahardin bai ko kama kafar ya Imam a komai ba. Tausayin ɗan uwanta da soyayyarsa suka ƙara ninkuwa a ranta. Sai dai ta amince ko za ta mutu da soyayyar Imam ba za ta taɓa bayyana ta ba, saboda san da yake yi wa 'yar uwarta. Sai dai sanya kashe ta idan yana kisa, amma ba za ta taɓa barinsa ya yi tasiri a kanta ba, ko da kuwa a ce Safa ɗin ta mutu kafin ya aure ta. Wani ita ce ƙauna ta haƙiƙa wadda ta yi ƙaranci a wannan zamani har ga 'yan uwa na jini kuwa. Kowa kansa ya sani da nasa farin cikin. Kwanansa huɗu a Kwatano ya yi wa Safa waya ya sanar da ita yana kan hanya. Ashe Marwa bata gama shan mamaki ba, don yau Safa da kanta ta shiga kicin ta haɗa dina mai rai da motsi da taimakon Bayola. Sannan ta shiga wanka, ta fito, ta shirya cikin riga da skirt mai ruwan zuma. Tana fesa turare, ƙararrawar shigowa ta yi ƙara, sannan wayarta ta haururi tabbacin Zahardin ya iso. A karo na farko gigi cewa ta yi, kasancewar yau ne za ta taɓa fuskantar wani ɗa namiji a rayuwarta da idanun soyayya. Da kanta ta buɗe masa ƙofa suka bi juna da kallo da wani irin sassanyen kallo mai kwantar da zuciya. Kafin kowannensu ya saki sassanyen murmushi mai ɗauke da ɓoyayyar ajiyar zuciya. Ta kauce ta bashi hanya ya shigo cikin kaftan na wagan bari mai hasken sararin samaniya. Gilashin idonsa na yau fari ne kal ɗan siriri wanda ya fiddo da zahirin cikar kamalarsa na cikakken namiji, wanda rayuwa ke garawa. Safa ta yi nisa sosai a kallonsa, ya yi murmushi ya soma karkaɗa mata makullin mota idanunta. Ta ji kunya sosai, nan ta wuce ciki suka zauna a cikin ƙananan kujerun da suka yi wa falon ƙawanya. Ta ce, ya hanya, ya zirga-zirga, ya ce komai lafiya, ga motar ku ta iso. Ya miƙa mata makullin motar. Daidai lokacin Marwa ta fito daga ɗaki tana riƙe da takardu za ta shiga cikin makaranta. Ta yi ɗan jim tana kallon su, sanin ta sake fuska suka gaisa da Zahardin ta ce, motar ta iso ne? Ya ce tana waje, mu je ku gani. In ba ta yi ba sai a sake. Dukkaninsu suka fita. Marwa na cewa, balle ma na san za ta yi yaya din, ba za ka zaɓo abu mara kyau ba. Kwarai motar ta burge su, ta yi musu daidai. Kalar ta fara ce sal. Marwa ta bude ta zauna ta tattaba gaban motar, ta kunna ta bata wuta ta ce kai yaya na ka iya zabe. Ya ce ko? Ta ce wallahi. Ya ce to alhamdulillah. Suka koma cikin gida suna hira dukkaninsu. Marwa bata dade ba ta kwashi takardunta ta yi daki ta bar musu falon. Ko daukar lakcar ma ta kasa zuwa saboda yadda suka kasa boye soyayyar da ke zuciyoyinsu a gabanta. Ranta a jagule da mamaki, tausayin Imam da kuma al'ajabi mai Safa za ta yi da Zahardin yaron babanta. Duk yadda ya Imam ya kallafa rai a kanta tana nufin ba za ta aure shi bane kome. Ta kira mami tana haki, mami ta ce ke lafiya kike numfarfashi? Ta ce mami sai kuka ya kwace mata. Tausayin Imam take yi har bata san me za ta ce da mamun ba. Ta ce ki min magana mana. Ya za ki fasa min kuka alhalin ban san abin da ya faru da ku ba. Wani abin ne ya faru? Ina Safa? Ta ja shi sheƙa amma ta kasa magana. Ba ta son ta haɗa Safa da iyayenta don ta san muddin suka ji sai sun yi wani abu a kai. Ko dai su dakatar da karatun ko su tada maganar aure yanzu. Kuma ita Safa za ta yi blaming akan ta sa mata ido, wanda a kullum mami ke nuna musu rashin amfaninsa. Bugu da ƙari ta yi wa kanta alƙawarin daina shiga zancen Safa da ya Imam, tunda hakan rashin jituwa yake haifarwa tsakaninsu. Don haka ta yi saurin alƙawartawa ranta cewa babu ruwanta. Ta ce da mami ba ni da lafiya ne, me ke damunki ne? Ta yi dire-dire na rashin gaskiya ta ce ciwon marata ne har yau bai daina ba. Ta ce to ki nemi Zahardin ku je asibiti, Allah ya sauwaƙe, kuma ki samu zamzam ki tofa ayatul kursiyu kafa 7 ki sha, insha Allah za ki samu sauƙi. Ta ce to mami ta ce daina kukan haka nan kin ji, wannan ciwon duk mata suna yin sa, sai dai na wata yafi na wata. Ni ma da girma na har yau ban daina yin sa ba. Kira min Safa mu gaisa. Ta ce tana falo ta yi barci ne. Ta ce oke ki gaida ta. Hajiya mama na gaishe ku. Ga Shahida ma ta zo tana kewar ku. Ta yi dariya ta ce Allah mami anti Shahida ba ta kewar mu. Aida ta zo mana weekend. Ta daga labule domin iska ta shigo. Nan ta hango su kan dining suna cin abinci. Babu abin da ya dame su sai junansu. Kamar dan junansu aka halicce su. Kalar fatar su ma iri ɗaya ce. Ga kuma alamun kowannensu ba mai yawan magana ba ne, fatar bakinsu kaɗai ke motsi a hankali. Ta saki labulan ta koma ta kwanta tana cewa, ya Allah ka janyo hankalin 'yar uwata zuwa ga mai santa tun ranar da ta zo duniya, tun tana tsimman goyonta, ko na ce tun tana ciki. Idan kuma babu alkhairi a ciki, Allah ka zaɓa mata wanda ya fi alkhairi, ba tare da ran iyayenmu ya ɓaci da ita ba.
Soyayya tsakanin Zahardin da Safa ta ci gaba da miƙawa cikin salo mai ban mamaki. Ba su iya sati ba su sanya junansu a ido ba. Ba shi Kaduna ba shi Zaria kullum a tafe yake. In kuwa bai zo ba to suna makale a waya. Ana ta yi wa kamfani ciniki na fitar hankali, sai da jarrabawar ƙarshen zango ta matso sannan suka saurara, inda ya tattara ya koma Kaduna don ba zai so abin da zai shafi karatunta ba. Duk da haka sukan gaisa na 'yan mintuna su kuma ji lafiyar juna. Da suka ƙara jarrabawar ne suka samu hutu na watanni 3, suka tattaro suka dawo gida. Sai dai kuma Safa a cike take da taraddadin wannan hutun don ta san babu wanda zai yi na'am da zaɓinta daga iyayenta har 'yan uwa da kakarta. Wannan bai sa ta ji kodar a zuciyarta ba game da soyayyar da take yi wa Zahardin mai tama. Shi ɗin ya san menene so, ya san darajar abin da yake so, ya kuma iya tafiyar da shi ta hanyoyi daban-daban, ta yadda dukkan wanda za ta so shi ne da dukkan zuciya, ruhi da ɓargon jikinta, ko da ta ki Allah. Shi ba ɗan bariki ba, amma ga matar da yake so mugun ɗan soyayya ne kamar wani ba indiye. Irin kalaman da yake furta mata cikin waya idan ka gan shi a zahiri rantsewa za ka yi ba shi yake faɗar su ba saboda tsare gida da rashin son raini. Don haka ne bai sha wahalar yi wa zuciyar Safa kamun kazar koko ba. Ba ta da wani tunani sai na Zahardin, ba ta da wani ra'ayi sai nasa, ba ta da wani buri sai na mallakarsa a matsayin abokin rayuwa na har abada. Gaba ɗaya ta mance da Al-Mustapha da ke can wata uwa duniya yana fama da dakon soyayyarta, wanda shi ma ke santa da dukkan zuciya, ruhi da gangar jiki. Ta mance da wanda ya rayu cikin ƙaunarta tun bata san kanta ba, ya yi hidima da soyayyarta shekaru 19. Rana ɗaya ta sa ƙafa ta yi fatali da wannan auren so ko kuwa auren ƙauna. Bari mu ga wanda ke da tasiri. Kimanin karfe 8 na dare Zahardin ya iso gidan ubangidansa, kasancewar ya zama ɗan gida. Tsakanin mami da dadi duk basu ba wa zuwan nasa wata ma'ana ta daban ba. Marwa da yake ta san dawar garin ta zuba ido don ganin yadda za a ƙarke. Duk da halin sa ido ba halinta bane, don haka take ganin bai kamata ta kira shi da sa ido ba, sai dai ta kira shi curiosity, wanda hali ne na kowane ɗan adam akan abin da ya bashi mamaki. Bayan sun gaisa da mami, shi da dadi suka shiga kasabce-kasabcensu cikin takardu da kwamfuta. Daga bisani dadi ya hau sama ya bar shi da mami. Ita ma bata jima ba ta tashi ta yi ɗakinta. Safa ta fito daga ɗakinsu, ta yi kyau sosai kamar kullum, cikin wani lace mai taushi, fari sol da yarfin sulba, riga da zani ne da ɗan kwalinsu, ɗinkin da bai kama jikinta ba. Domin mami ta yi wa 'ya'yanta tarbiyyar sanya sutura, don haka da wuya ka gansu cikin matsatsin kaya irin na 'ya'ya ire-irensu. Tun daga nesa suke sakar wa juna murmushi mai sanyi. Kwanaki biyun da suka yi ba su ga juna ba, jinsu suke yi kamar shekaru biyu. Ta zauna a kujerar da ke fuskantar sa da ƙaramin teburin gilashi a tsakaninsu, wanda aka ɗora faranti cike da kayan marmari. Shi kuma ya zame daga kujerar ya zauna a ƙasa, ya rasayar da kai ya ce, 'yan makaranta barka da hutu. Dariya ya bata sosai saboda yadda ya yi maganar. Ta ce masa, wani irin hutu, an dankara mana uban assignment a cikin hutun. Babu damuwa, don na san you can make it, keep the flag flying. Sai ta sa dariya, ya yi shiru zuwa ɗan wani lokaci, sannan ya ce, Safa, na zauna na yi tunani mai yawa akan al'amarinmu. Ni talaka ne Safa, kuma sannan ɗan talakawa, wanda ba su aje ba, ba su kuma baiwa wani ajiya ba, sai abin da ƙarfin jikinsu da lafiyarsu ya samo musu, wanda ke samun abinci a ƙarƙashin mahaifinki. Kina nufin za ki iya aure na a haka in nemi dadi alfarmar neman aurenki? Maganganunsa sun mata ciwo. Ta ce, da ban san da hakan ba Zahardin, na amsa ina son ka? Idan gabar da kai ya ce, za ki iya zama da ni Safa a cikin ɗan akurkin gidanmu a Zaria? Ba zan iya rabuwa da innata in yi nisa da ita ba Safa a dalilin aure. Ta yi min komai a rayuwa. Bayan kasancewar ta uwa, ta taka matsayin Obama. Za ki iya taimaka min in tallafi rayuwarta da marayun ƙannena? Ta lamshe ido cikin wata sabuwar ƙauna da ke ƙara mamayarta. Ta kuma lullube zuciyarta ta ce, kada ka yi haufi a kaina Zahardin. Soyayyar mu haɗin Allah ce, ba don wasu kyale-kyale na rayuwa ba. Ina son ka a yadda kake Yayadin. Zahardin ɗin nake so, ta yadda har bana iya waiwayawa in hango hairaki ɗin da shi yake gani, wanda so baya la'akari da su. Sai bayan ta furta hakan kuma kunya ta lullube ta, don ganin irin yadda ya saki jiki sharaf ya zuba wa fatar bakinta da ke motsi ido. Sai take ganin kamar har ta zarme ta yi subutar baki. Sai ta yi saurin gyara zancenta da cewa, ni dai fata na da burina ka rike soyayya ta cikin amana, ka yarda da ni ma in yarda da kai, Allah ya yarda da mu baki ɗaya. Idan ka yi min wannan, ni kuma na yi alkawarin zama da kai cikin kowane hali, akwai ko babu daɗi da aka sansa. Unconditionally ya mika mata hannu,
ya ce, na gode Safa, na gode da soyayyarki, ina roƙon Allah ya fidda ni kunyar soyayya, ya bani ikon fita haƙoƙinta, ya bani ikon muhimmanta ta fiye da dukkan wani al'amari da ɗan adam ke burin samu. Suka haɗe hannuwansu wuri guda kamar masu ƙulla alƙawari. A ɓangaren Mami ta so matsarguwa da yawan zuwan Zahardin cikin gidansu da yawan keɓewar da suke yi shi da Safa. Ba dai wani waje suke tafiya ba, a nan main palo ɗin nasu ne, don da sai ya yi wata bai zo gidan ba, amma tun dawar su hutu kullum ya taso ofis yana gidan, tare suke dina da jama'ar gidan. Ga wata sabuwar al'ada da Safa ta ɓullo da ita na yawan kwalliya, wadda ta lura saboda Zahardin take yin ta shiga damuwa ainin tana neman bayani, ta san babu kuma inda za ta samu wannan bayani sai a bakin Marwa. Sai dai kuma Marwa ba a jin ta bakinta in dai akan yar uwarta ne, suna rufe sirrin junansu ta yadda ko su iyayen nasu ba su san tsakaninsu ba. Sannan Marwa ba ta taɓa faɗin aibin yar uwarta ba sai dai alherinta, to haka ita ma Safa duk da halayensu ba ɗaya ba ne, tana matuƙar ƙaunar yar uwarta, kashewa suke su rufe babu wanda ya ji babu wanda ya gani. Ko faɗa suka yi a junansu baya wuce kwana ɗaya sun shirya sun manta komai. Don haka ta ga gara ta cinkari Safan kai tsaye ta yi mata bayanin abin da take zargi. Karfe 9 na daren ranar ta yi wa Zahardin rakiya ya tafi, tana dawowa ta cimma Mami a gefen gadonta ta yi tagumi, ta zauna a gefenta ta sauke mata tagumin ta ce, Mamanmu, lafiya kika zuba wannan uban tagumi har na shigo baki san na shigo ba? Ta dube ta sosai da idanunta da ba sauki a cikinsu ta ce, Safa, bata amsa ba illa ta dube ta. Saboda da ta kirayi sunan nata a cikin kakkausan harshe, ta ce, me ke tsakaninki da Zahardin? Ta sunkuyar da kanta ƙasa ba ta yi magana ba, sai da Mami ta yi mata tsawa ta ce, ba magana nake miki ba? Cikin sarkewar murya ta ce, ki yi haƙuri Mami, dama gobe ne Din yake son ya sanar da Dadi, ni kuma dama yanzu ne zan sanar da ke muna son junanmu, mun yanke shawarar yin au. Ji kake kawo, Mami ta ɗauke ta da mari har sai da ta ga wuta. Ta nemi ji da ganinta na wucin gadi ta rasa. Mami ta ce, to zarcin da zaki yi min kenan, saboda kin je jami'a idan ki ya buɗe da maza, kina nufin ba za ki auri ɗan uwanki mai ƙaunar ki ba? Me Zahardin ɗin yake da shi wanda Almustafa ba shi da shi? Ke ko kunya baki ji ba? A ce za ki auri yaron babanki, boyin babanki, dube ki da Allah, kina kallon kanki a madubi kuwa? Amma ki rasa inda zaki kare da zaman aure sai a cikin garin Zaria? Me yake da shi? Me zai baki? Dukkan abin da zai baki daga aljihun ubanki zai fito. Wannan shine abin da kike ganin kin yi wa rayuwarki daidai kenan? Ga mamakin Hajiya Zainab sai ganin Safa ta buɗe baki, murya na rawa tana faɗin, Mami, ni babu ruwana da kuɗi, matsayi ko mukami, face abin da zuciyata ta aminta da shi. Ni bakin ya Imam nake yi ba, kawai dai ba zan iya aurensa ba ne, don ganin shi nake tamkar ɗan uwana da muka fito ciki ɗaya. Ki haƙuri Mami, ki sanya min albarka, domin Din nake so shine zaɓina. Mami sai gata tana salati sannan ta fashe da kuka. Yau tana faɗa Safa na mayar mata akan ɗa namiji da ba shi da tabbas. Ta ce, da gaske Safa ba za ki aure Imam ba? Ta ce, ku yi haƙuri Mami, wallahi ba na son sa da aure. Mami ta ce, ashe kuwa za ki sake wasu iyayen ba mu ba, muddin kika kafe akan bakanki. Yaron na ɗawainiya da sanki ta ranar da aka haife ki, amma da abin da za ki saka masa kenan. To wallahi ba da ni ba, wannan cin fuskar da cin amanar. Safa ta tashi shekar kuka ta ce, wallahi Mami ban taba yaudarar ya Imam ba, balle in ci amanarsa. Komai da yake mini Marwace take amsa masa ba ni ba. Duk wani hannunka mai sanda da zai nuna bana ra'ayin aurensa na yi masa. Tun ma kafin na haɗu da Zahardin, me zai hana ya auri yar uwata tunda na lura ita ce take son sa. Haushi ne ya kama Mami ta ce, kin fi shi ido ne? Ko kin fi shi sanin da wanzuwar Marwan ya ce ke yake so? Tashi ki bani wuri tun ban yi mugun kalami a kanki ba. Ta miƙe sumi ta fice a ran da tana cewa ko duniya za ta taru a kanta ba za ta auri wanda zuciyarta ba ta so ba. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai suna Babban Gora sai magogin ƙarfe, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Sai ku biyo mu a shiri na gaba don jin ci gaban labarin.